Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Mataccen Buri wanda yau muke cikin kashi na 8. In ba ku manta ba mun tsaya inda Nabila ta dafa kuncinta da nan Hawaye ta ce da shi ni kamara saboda wata banzar ma matar wani da ƙyar saibu na dannan zuciyata ban ƙara mata wani marin ba. Da dukan mace halina ne da yau da goyon gidan nan sai sun tsinke a jikin Nabila. A nan muka tsaya yanzu kuma za mu daura. Na jinjina kai zuciyata na ƙuna na ce idan kika sake furta wata kalmar makamanciyar wannan akan kairi da sunan ki sakakiya ina nufin na sake ki idan kina son zama da ni to dole ki kau da kai a duk cikin lamurana kuma ki sa wa ranki idan zaki kishi da kairi to zaki da uwarki. Daga haka na shige ɗakin na wanka na fice daga gidan zuciyata na mini zafi har lokacin. A hankali nake tafiya a cikin unguwar tamu bani da takamaiman wurin zuwa shi yasa ma ban ɗauki abin hawa ba sufofin kairi kawai nake hangowa wacce bata canza komai ba sai rama da tai muryarta tana nan da sanyi kamar yadda na santa da alamar sanyin halinta da rashin kwaɗayinta ma duk suna nan basu canza ba. Zuciyata ta yi mini nauyi har numfashi na ya fara gargada daidai lokacin da na ƙaraso don na malin ƙofar wani gida sai na zauna yana sauke numfashi hotonta na dawowa sabuwa hotonta na dubuwa wayata ne zumi ina kallonta na furta Allah ne shaida ta kaire ina son ki har abada. Na yi nisa sosai a tunaninta don na manta ma inda nake kwatsam na ji Maryam mace kusa da ni ta ce malam zan yi aiki a wurin. Na ɗago ido na mai cike da ruwan hawaye na zube a kanta sai na sakar mata murmushin da ban shirya ba. Yarinya ce da kallo ɗaya ne mata na san bata kai shekaru 20 ba. Black beauty ta ci kwalliya sai na kalli murhun da ta ajiye nesa da ni ban ce komai ba kallonta kawai nake har ta juya ta koma cikin gidan ta sake fitowa ban motsa ba. Nan wurin sana'a ta ne fa ta sake min magana sai na murmushi na ce na sani ai siya na zoyi tun ɗazu nake jiran ki. Na ƙarashe maganar ina ɗage mata gira sannan na tashi ta sai ta komai ta hura wuta na koma na zauna ina cewa ya ma sunanki ummi ta faɗa hankalinta yana kan aikinta. Na ce ai ummi ba sunan gaskiya ba ne ko dai sunan mai tsada ne sai na siya to 1000 nawa ne yanzu na nemi ATM mafi kusa sai dai dariya ta ce suna na Sa'adatu. Na ce masha Allah tun kafin ki faɗa ai na ga alama dan sunan ya dace da ke ni kuma Saifullahi awara kike siyarwa ko? Ta ce ita ce ta 1000 nawa zaka siya? Na yi dariya ina mai da waya ta aljihu don an zo gabar da nake so a kai. Na ce haba dai ina za a samu mazubin zuba awara 1000 a ciki na gauro nake fa aminin fulo sai dai idan har mai awara zan siya to wannan na ji ko ta 50,000 zan iya. Sai ta yi mini wani kallo ta ce haba dai ani na wuce a siye ne gangar jikin ko kuma zuciyar. Na tambaye ta ina fatan yar hannu ce kawai mu daidaita don har ga Allah ta yi mini. Wai me kake nufi ne? Ta tambaye ni. Na ce abin da kika zato shi nake nufi. Ta ce zuciyata mai tsada ce ba kowa ne zai iya siya ba. Na yi dariya na ce to ki bani dama na taya mana. Kika sani ko ina da kuɗin siya? Sai dai dariya bata ce komai ba. To ni dai ne ta mata surutu har ta juya kaskon farko. Na siya na ninka mata kuɗin. Sannan na nasarar samun lambarta. Da na koma gida ban tarar da Nabila ba kuma ban neme ta ba. Ban rintsa ba sai da na tabbatar Sa'adatu ta zo kusa da tarkona. Iris ya rage na cin magaci nan kuma tunanin kari ya damu ni sabo. Na dinga tuna duk abubuwan da suka faru a baya kamar yau ne suka faru. Santa ya dinga ragargazar zuciyata. Na ji kamar na kira ta sai kuma zuciyata ta hane ni. Haka ne bacci cike da kewarta. Washe gari na je gashe da Somi kafin na tafi kasuwa sai na ga Nabila zaune a falo cikin kannena. Na yi mata kallo ɗaya na wuce. Wanda bayan mun gaisa da Ummi Aniza ta ce Saifullahi ashe mata fa ka fara kawowa gidanka ko? Na juya na harari kofa kamar an ce min Nabila tana tsaye na ce haba ummi. Wasu matan kuma? Ta ce to wace ce yarinya daga kajiya? Wai har kai mata treatment a cikin gidanka? Ka bata hijabin matarka kuma kuka shiga mota kuka fita. Ba fa wata bace Kairi ce. Na faɗa kai tsaye don ban ga amfanin ƙaryar ba. Kairi ta faɗa da ƙarfi. Na sun koyar da kai ta ce ba ka ce ta yi aure ba? Ko auren mutuwaye har ka fara zawarcinta? Ya mutu. Na faɗa ina tashi zan tafi. Ta ce Allah ya kyauta to. Nabila kuma za ta zauna a nan har sai ranar da ka san muhimmancinta. To ummi, na faɗa yana ficewa. Ai ba karamin na ji ba. Sai na huta da yawan kama hotels kenan. Nake gayyato matan har cikin gidana kwana hankali kwance. Cikin sati 2 na jirkita tunanin wannan mai aure ita ma ta zo gidana muka kare zance. Mace ta biyu da ni ne na fara shiga huruminta. Daga nan kuma ban sake bi ta kanta ba don kuɗi mai nauyi na biya ta. Bayan wasu kwanaki na je duba abokina Hafiz bisa rashin lafiyar da yake yi. Karab na ci karo da kanwarsa. Na san yana da kannai mata amma ban san su a ido ba.
Duk yadda na so na fi ƙarfin zuciyata akan Mariya abu ya ci tura. Na riga na mai da kaina wani ɗan taure. Ba fa na iya gani na bari. Ko da a wurin kunya ne. Dan na karɓi lambarta ba tare da sanin Hafiz ba. Babu wani musu ta amince da ƙaryar soyayyata. Na kwantar da kai kamar gaske kullum ina mata kalamai a waya. Ina shigar da manufata a hankali. Da farko ta so turjewa. Amma da na nuna mata abin iya waya zai tsaya sai ta saki jiki. Haka zan ta yi mata zancen banza ina saka tana mayar min da martani tun tana raɓa-raɓa har ta ware. Cikin haka ne kuma Hafiz ya ankara don ko da wasa ban nuna masa ba. Ranar har gidana ya zo bayan mun gaisa na fahimci akwai matsala na ce Hafiz ya kai. Saifullahi me dalilin ɓoye min alaƙar ku da Mariya in dai har soyayyar gaskiya kake mata. Na ɗan ji damu amma na dake na yi murmushi na ce me kake tunani. Tun bayan rasa kai da na baka labarin wata da nake so bare har abin ya kai ga yaudara. Hafiz ya ce Saif na san ka da son mata. Duk da dai ba sosai kake kula su ba kuma kai da bakinka kace duk wani so da ba na kai ba ƙarya ne har zuciyarka matarka ma duk da ta kasance jininka kuma wacce kake tausaya baya baka so ta ba duk da kana da tabbacin ka rasa kairi to ina ga Mariya wacce ka gani ranar tsaka sai na shiru ina jin idan na yaudar Mariya kamar na ci amanar amintanmu da Hafiz yanzu kuma idan na sare da wuri zai gane dama can ba da gaske nake son ta ba ya ce idan ka san ba aurenta za ka yi ba sab don Allah ka fita daga rayuwarta don tana da wanda aka yi wa alkawari tana son shi amma yanzu saboda kai duk ta canza masa na zaune da ita na tambaye ta sai ta ce mini kai take so ta fasa wancan din to idan da gaske kake mun baka sannan sati ɗaya muka baka ka turo a zancen auren sai ne dariya ina kai masa duka na ce sati ai da yawa baba da ka sani ka ce awa ɗaya Hafiz ya ce ba fa wasa nake ba na baka umarni ne a matsayin yayan Mariya ba abokinka ba na ce ba mu gama fahimtar juna ba ku bani sati 3 insha Allah ya ce Allah ya yarda muka ɗan taɓa fira ya tafi ina kasuwa ina ta nazari shin ne sauri na aiwatar da ƙuduri na kan Mariya kafin cikar sati 3 idan lokacin yayi sai na ce su ƙara min na ta raina musu wayo har su gane ba da gasken nake ba ko kuma dai kawai na haƙura mu rabu salon halin zuciyata ta fi nutsuwa da maraba saboda ina kunyar Hafiz kuma idan da kara ƙanwar shi ƙanwata ce mun jima da shi kuma ya yarda da ni bai cancanci haka daga gare ni ba da wannan tunanin na yanke shawarar rabuwa da ita amma ina kaddara ta riga fata da na je mata da zancen rabuwa sai ta tashi hankalinta har tana bani haƙuri duk da babu laifin da ta yi mini sai na gane ita ma irin ni'imaci masu zarfafawa a kansu da haka ban wani shawuya ba a lokacin da na ce mata ta zo gidana sai mai maganar a natse na ba ta adires ta zo duk yadda na so fahimtar da ita makura bayan zan gara aure ba sai ta kasa fahimta ta dinga roƙona har da kukanta ta ce za ta jira ni duk lokacin da zan ƙara auren. Nai shaidan tare da taimakon rafkananniyar zuciyata suka yi nasarar canza tunanina na ce mata abu ɗaya za ta yi na yadda za ta jira ni. Ta bani kanta sau ɗaya kacal shi ne zan san da gaske take so na kuma na yarda za ta jira ni tunda ba za ta juya wani ba bayan ta san ta bani kyautar. Da farko ba ta yarda ba amma da na dage da kalaman yaudara da kuma taimakon san da take mini sai ta amince. A wannan ranar Mariya ta zama mace ta 3 da na lalata wanda na jima ina nadamar aikata hakan. Haka muka ci gaba da waya da ita amma na ja baya sosai don sai ta neme ni nake neman ta. Wata rana bayan sallar isha'i kai da ta kira ni tana kuka take faɗa min mijinta ya watso mata duka kayan ɗakin ta waje saboda wacce zai aura ta ce ɗakunan da take ciki su take so ita kuma Kairin ta kafe akan ba za ta bar ɗakunan ta ba. Zuciyata ta fara zafi na ce Kairi wannan wace kalar rayuwa kike yi ne a haka kike cewa ya warke don Allah ki tafi gidanku haka. Ta ce ai daga gidan nake na je kai musu ƙara sai na tarar da kayan duka a tsakar gida kuma ya kulle ɗakin kuma dama sun ce na yi haƙuri na zauna inda ya ce ɗin. Ta ƙarashe magana da shekar kuka na sauke numfashi na ce to ki yi haƙurin Kairi ki koma inda ya ce ɗin. Ɗaki ɗaya ne fa ta ya zai cinye kayana ta tambaye ni na ce to idan ban ce miki hakan ba me zan ce miki ke dai na gane ban kai wanda zan baki shawara ba ko da zaki ɗauki shawari na da rayuwarki ta gyaru kin zauna cikin yanci da soyayya. Sai ta shiru kamar bata ji ni ba. Na ce da farko dai shi wannan mijin naki mahaukaci ne na gaske kuma babu alamun zai warke don duk mahaukacin da ya aure ki ya samu kula daga gare ki har tsawon watanni bai warke ba to ba zai warke ba. Yanzu idan kin haihu da mahaukaci kina tunanin zai iya kula da ɗanki ko kina ganin yana da nutsuwar da zai bashi tarbiyya ko bai bani zan yi daidai gwargwado ta faɗa da ƙarfin gwiwarta. Na yi murmushin takaici zuciyata cike da ciwon rashin ta na ce Kairi nutsuwa ce kaɗai take bada nutsuwa farin ciki shi yake bada farin ciki. Sai kin samu ingantacciyar rayuwa da kwanciyar hankali kafin wanda suke ƙarƙashin kulawarki su samu. Idan zan faɗa miki ki ji to ki zubar da cikin jikinki
matukar bai kwarin da zubarwar zai zama barazana ga rayuwarki ba. Ta ce ni kaina ina fargabar fara haɗa zuriya da shi saboda rashin mutuncin shi kullum ƙara gaba yake, amma kuma babu kyau zubar da ciki sannan ina jin tsoro. Wata nawa ne cikin? Na tambaye ta ce 2 ne. Na ce idan kin amince zan kawo miki magani ki sha ya zube. Sai ta shiru bata amsa mini ba. Na ce Kairi wallahi bana je a jikina zan so ta bayan ke. Ina miki son da ko kaina bane wa kaina. Wallahi da mata ta ce mai ciki kika ce ba kya son cikin ko ina so sai ne mata tilasta zubar. Da a ce zaman lafiya kuke da shi da zan kwantar miki da hankali ne ki ci gaba da rayuwa auren ki fresh. Ni kuma na ci gaba da jinyar rashin ki. Amma wannan rayuwa da kike ciki ba karamin azabtar da zuciyata yake ba. Wannan bai cancanci zama uban yayanki ba fa. Idan kin amince gobe na kawo miki maganin. Na amince. Na ji furushinta a bazata. Wow, alhamdulillah na farta a fili. Ina jin kaso 50 cikin 100 na kishin ya ragu a zuciyata. Na ce na gode Kairi. Allah ka miki mafita cikin rayuwarki. Allah ya sa hasashe na zama gaskiya. Kairi ina saka rai da ke. Ban sare ba. Kuma babu ranar sarewa har sai na daina numfashi. Karfe nawa zan kawo miki goben? Ta ce karfe 8 ke fita. Ka zo karfe 10. Amma kar ka karaso kofar gidan. Na ce Allah ya kai mu. I love you. Ta ce ina tsakar gida fa. Ya zan yi da kayan? Na ce na zo na shigar miki da su. Ta ce rufa min asiri. Na yi murmushi na ce ki tifar. Ki kwanta ki huta. Daga baya zan nemo maki mafitar rayuwa insha Allah. Muddin zaki bani haɗin kai ta hanyar bin umarni na insha Allah kina dab da barin wannan ƙazamar rayuwar ki shiga sabon rayuwa mai yanci. Allah ya amince ta faɗa. Na ce amin. Don Allah ki furta min kina suna sau ɗaya kika taɓa faɗa kuma lokacin bana cikin nutsuwata. Sai ta katsa kira. Na kwanta ina jin kewarta kamar za ta kashe ni ai kuwa ban yi bacci ba sai da na gayyato yar tayin kwana. Washe gari na sayi har zubar da ciki na kai mata har na saka mata 20,000 a cikin ledar. Wani ranar sai na shi sukuku, wani ranar sai na shi sukuku. Ina tunanin halin da take ciki. Don na kira ta har sau 5 bata daga ba. Tare na dare na sake gwada kiran sai na ji an dauka an yi shiru na tausasa murya na ce Kairi, sorry, kina jin ciwo ko? Kairi ki min magana please. Ya fita ko har yanzu? Kina jin zazzabin ne? Magana ta katse sakamakon jin muryar namiji yana faɗin waye kai din kuma me kake nufi? A ina ka san bata da lafiya? Gabana na ji ya faɗi. Na yi saurin katse kiran. Ina zara ido kamar an kama kwarto. Ina katsewa aka sake kira. Har ta gama ringin ba ɗauka ba. Sai da sake kira sannan na ɗaga ina sai ta kaina. Na ce waye kai ɗin? Na ji muryar wanda nake zaton mijinta ne. Take na ce wrong number. Take na ce masa wrong number na yi. Ban ma jira cewarsa ba na katsa kiran. Sai na kashe wayar duka. Na riƙe haɓa cike da fargabar Allah ya sa dai bai gane ba. To masu sauraro bara mu dakata nan kaka. To dai ga mijin Kairi ya ji muryar Saifu. Allah ya sa asiri dai ba zai toni ba. Shin ya za ta kasance? Me zai faru? Wani ƙwarban ne zai kasance? Wace jakwaki ya ce kuma za ta ƙara faruwa? Kai mu kasa mu tsare mu raka mu jira dai. Mu ji me zai faru a cikin kashi na 9 wanda zai zuwa gaba da hittara Allah. Amma ku kasance da danna mana subscribing a cikin wannan ƙayatacciyar tasha zazzafa da muke nishaɗantar da ku. Tashar nan ta mai suna Mai Nasara TV. A danna subscribing, a taɓa liking, a taɓa sharing wa yanwa. A danna alamar ƙararrawar sanarwa dai. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam, mun gode.